Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 17 ga Nuwamban 1993, Janar Sani Abacha ya zama shugaban ƙasa bayan hamɓarar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ernest Shonekan. Janar Abacha shine gangaren kafin gwani kan sha'anin juyin mulki a cikin rundunar sojan Najeriya. Duk wani juyin mulki da ya nasara da hannun Abacha a ciki. Tun daga juyin mulkin Yulin 1966 inda aka kifar da gwamnatin Ironsi aka ɗora gawan. A wancan lokacin Abacha fa yana sakan laftana ɗan shekara 23 a duniya. Da shi kuma cikin hafsoshin da suka kifar da gawan suka ɗora Murtala. Yana cikin jagororin juyin mulkin da ya hamɓarar da Shagari ya ɗora Buhari. Birgediya Sani Abacha ne ma ya sanar da juyin mulkin. Shi ne kuma ya sanar da kifar da gwamnatin Buhari a juyin mulkin da Babangida ya zama shugaban ƙasa. A rana irin ta yau kuma wato 17 ga Nuwamban 1993 ya kifar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ernest Shonekan inda ya haye kan gadon mulkin Najeriya. Daga cikin gwanintar da ya nuna a wannan juyin mulkin har da rashin zub da jini ko ɗaya. Janar Abacha dai shine ministan tsaro a ƙarƙashin gwamnatin Shonekan, kuma dokar da ta kafa gwamnatin ta ce shine magajin Shonekan idan ta Allah ta kasance ko ya sauka bisa ra'in kansa. Don haka da misalin karfe 10 na safiya, Janar Abacha da Janar Oladipo Diya da Janar Aliyu Gusau suka dira cikin fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda suka umarci Shonekan ya ajiye mulki. Babu dai wanda ya san wani irin bayani ko barazana suka yi masa, tunda kawo yanzu babu ɗaya daga cikinsu da ya bayyana yadda abin ya faru. Abin da dai aka tabbatar shine kafin su shiga sai da suka girke rundunonin soja a fadar shugaban ƙasa karkashin Birgediya Bashir Salihi Magashi da Kanar Lawan Gwadabe domin shirin kota kwana. Wato idan Shonekan ya yi taurin kai za su yi waje da shi ta ƙarfin tsiya. Bayan da Shonekan ya amince da buƙatar su, sai ya kira taron gaggawa na majalisar ministocin gwamnatinsa. A nan ya yi wa al'ummar Najeriya jawabi kai tsaye a gidan talabijin na ƙasa. Ya ce shi da abokan aikinsa sun yi bakin ƙoƙarinsu a tsawon kwanaki 82 da suka yi akan mulki. Amma duba da halin da ƙasar ke ciki, ba shi da wani zaɓi sai dai ya sauka daga kan kujerarsa. Daga nan aka ɗora shi a jirgi sai Legas. Da yamma kuma Janar Sani Abacha ya yi jawabin kama aiki. A jawabin nasa ne ya ce zai yi mulki ba sani ba sabo, kuma ba zai ɗauki raini ba. Kuma duk wanda ya ce masa kule zai ce masa cas. Ƙasashen waje kuma ya ce su kau da kai su bari ya saita Najeriya tukunna kafin su fara tsoma masa baki. Janar Sani Abacha ya mulki Najeriya tsawon shekaru 4 da watanni 7 kafin Allah ya karɓi ransa ranar 8 ga Yunin 1998. Marigayi Abacha yana daga cikin shugabannin Najeriya da aka fi takaddama akan matsayinsa a tarihi. Abokan rigimarsa na ganin ba a taɓa azzalumin shugaban ƙasa kamar sa ba, yayin da masoyansa ke kallon sa matsayin wani gagarumin gwarzo ɗan kishin ƙasa. Wannan kuwa baya rasa nasaba da halinsa na kafiya da ƙin ɗaukar raini. Masu yaba kirkinsa dai na kafa hujja ne da ayyukan ci gaba da ya kawo a Najeriya. Janar Abacha ne ya ƙirƙiro jihohi guda 6 da suka haɗa da Ebonyi, Bayelsa, Nasarawa, Gombe, Ikiti da Zamfara. A tsawon mulkinsa, Janar Abacha bai ci bashin ƙasashen Turawa ba ko sisi, duk da matsin lambar da suka yi ta masa akan za su baiwa Najeriya bashi mai sauƙin biya. A zamaninsa, ya gina sakatariyar gwamnatin tarayya a dukkan jihohin da ke fadin ƙasar nan. Wato kafin hawan Abacha mulki, ma'aikatan gwamnatin tarayya haya suke a kowace jiha da suke. Haka kuma shine ya gina manyan asibitocin da ake wa lakabin Federal Medical Centers, wato cibiyoyin lafiya na gwamnatin tarayya a faɗin jihohin da ke ƙasar nan. Shi ne ya gina babban asibitin ƙasa da ke Abuja. Shi ya gina gidajen 'yan majalisu da ke Apo a Abuja, kuma shi ne ya ƙarasa aikin ginin majalisun dokoki. Baya ga rukunin gidajen da ya giggina domin ma'aikata a Gwarinfa da sauran sassan Abuja. Janar Abacha ne ya kafa kamfanin sarrafa iskar gas na ƙasa, wato Nigeria Liquefied Natural Gas. A ƙarƙashin mulkinsa ne aka tabbatar da tsarin da ake kai yanzu na raba Najeriya zuwa shiyoyi guda 6. Shi ne kuma
ya kafa hukumar tabbatar da daidaito wurin ɗaukar ma'aikata da raba mukaman gwamnati, wato Federal Character Commission. A tsawon shekaru 4 da rabin da ya kan mulki, sau ɗaya ya taɓa ƙara kuɗin fetur. Amma duk da haka, ya kafa hukumar PTF, wacce ta yi amfani da ƙarin ribar da aka samu wurin samar da manyan ayyuka a faɗin ƙasar nan. Wannan hukumar da Manjo Janar Buhari mai ritaya jagoranta, ita ta wanke baƙin sunan da ya yi zamanin mulkinsa, har ta ja masa farin jinin da ya sa. Daga bisani, mutan Arewa suka ɗauka babu ya shi wurin iya warware matsalar al'umma. Janar Abacha shi ne ya ba da wannan damar. Haka kuma al'ummomin Saliyo da Liberia ba za su taɓa manta da Abacha ba, saboda yadda ya tura dakarun sojin Najeriya domin dawo da zaman lafiya a ƙasashensu. Sai dai masu zagin Abacha na kallon sa matsayin azzalimi wanda ya ci amanar MKO Abiola ya ƙi miƙa masa mulki. Sannan kuma ya kama Abiola ya tsare har ƙarshen rayuwarsa. Magoya bayan Abiola musamman 'yan Nadeko sun haɗu da fushin Abacha, inda ya kama, ya ɗaure, waɗansu ma ya kashe. Shi ake tuhuma da kashe Kudirat, matar Abiola, amma ya je gaisuwa har ya sa kuɗi dala Amurka 45,000 ga wanda ya kama waɗanda suka kashe ta. Haka kuma shi ne ya kashe Ken Saro Wiwa da sauran jagororin neman haƙƙin ƙabilar Ogoni da ke yankin Naja Delta. Lokacin da ƙungiyoyin ƙwadago na hada-hada fetur da gas, wato Nupen da Pengasan, suka shiga yajin aiki, Abacha ya rusa ƙungiyoyin kuma ya kama shugabanninsu. Bugu da ƙari, Abacha, wanda ranar da ya hau mulki ya ba da umarnin buɗe gidajen jaridun da Babangida ya rufe, sai gashi ya ɓige da kulle jaridun Punch da Concord da Guardian. Shi ne ma ya sauke sarkin musulmi Ibrahim da Suki. Ya kuma tsare manyan 'yan siyasa da dama irin su Abubakar Rimi da Balaraba Musa da Sule Lamido da Anthony Inahoro da Chief Cornelius Adebayo. Sau biyu Janar Abacha yana kama manyan jami'an sojin Najeriya bisa tuhumar yunkurin yi masa juyin mulki. Cikinsu har da Janar Obasanjo da Janar Shehu Musa Yar'adua da Kanar Lawal Gwadabe. A karo na biyu kuma ya tumi mataimakinsa Janar Oladipo Diya da kuma mukarrabansa irin su Janar Adisa da Janar Olarewaju. Waɗannan duk an yanke musu hukuncin kisa, amma dai daga bisani aka mayar da su ɗauri. Sannan kuma ana tuhumar Abacha da sata kamar ɓera, inda kawo yanzu gwamnatin tarayya ta ce ta samu dala biliyan 3 da miliyan 650 daga cikin kuɗaɗen da Abacha ya sata. Ko da yake har yanzu akwai waɗanda suke ganin sharri ne kawai aka yi wa Abacha. A takaice dai, Janar Abacha ya amsa kirarin da Hausawa ke yi wa soja, wato birgimar hankaka. Kowa ya ga bakinka zai ga farinka. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.